نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Insha Allahu waɗannan hotuna da kuke gani kaɗan kenan daga cikin karatun da muka ce za mu yi wanda muka sa gaba, karatun mutashabihat kenan. In mutum ya kalla da kyau zai gane fakashafna su nawa ne nan, ma haulahu su nawa ne, insha Allah da sauransu. Wani lokaci muna gasa tambaya cikin gurufcin, wani lokaci kuma ba tambaya ta karantarwa muka yi a kan Facebook gurufcin mu kai fata ta'allaman mutashabihatil Qur'an. Insha Allah kamar yadda kuke gani waɗannan hotuna nan kalimatu fadha, nan kuma kalimatu azzaitun. To wani wurare muna ba da rumuzi din kaliman da muka sa, wani wuri kuma ba mu ba da rumuzi kamar yadda ka gani khaba nan. Nan tambaya na man zallazi su nawa ne, amma akwai wurin da mun ka karanta si mun ka nuna mutane shi yasa muka sa tambayan nan. Insha Allah in mutum ya tayi can zai gane insha Allah, kuma nan kuma za ku gane kaɗan kaɗan da yadda Allah subhanahu